ga damuna nan tana nan sauka, ko kuma in ce ta fara sauka. To Allah, wannan damuna da ta shigo mana, Allah ka sa ta shigo mana a sa'a. Dukkanin alkhairai da ke cikin wannan damuna, ya Ubangiji Allah ka haɗa mu da shi. Shari kuma da asara, Allah ka kare mu, ka tsare mu. Allah ka ba manomanmu abinda za su noma, shuka ta kyau. Wanda suka samu damar noma, ku dage ku yi noman ku cikin kwanciyar hankali. Garurrukan kuma da ba su samu damar noma ba saboda ana ta kashe-kashe, to Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana rangwame a cikin wannan al'amari. Ya Ubangiji, waɗanda suka takura 'yan uwanmu musulmai suke ta kashe su, da wanda suka ji da wanda ba su ji ba, Allah ka kare su, ka tsare su, kuma Allah ka bi mana kadinmu, ka bi mana haƙƙinmu. Allah ka ɗauke mana wannan jarabawa da ka mana, ka so kuma da albarka a dukkanin faɗin jihohinmu da kuma ƙasanmu gabaki ɗaya. A duk inda musulmai suke, Allah ka taimaka musu. Wassalam, ina godiya.